wani rahoto da muka samu cewa babban malamin addinin musulunci na jihar Sokoto, malamin nan jajirtacce mara tsoro, Sheikh Bello Yabo, ya yi wata magana akan jaruman Kannywood. Manya-manyan ya yi wata magana wacce jirwaye ne mai kamar wanka, ko muna iya cewa nasiha ce aka yi musu ta bayan gida. Bari mu sanya muku maganar Sheikh Bello Yabo, sannan kuma mu yi ta'aliki da maganar mu akai. Ali Nuhu da Ali Nuhu dawa da Ali Zango, Adam Zango, dawa kuma da Rahama Sadau, dawa kuma da Ado Gwanja, dawa kuma da Sani Danja, dawa kuma cikin mata da Fati Washa. To gara subhanallahi da kallon wannan tambada ce suke yi, ko sun ce wai tarbiyya ce, wanda bai da tarbiyya na karantar da tarbiyya. Larabawa na cewa faqidu shay'i lam yu'tahu, wanda bai da abu ba zai ba sai ba. Su kansu ba su da tarbiyya, lalatattun mutane ne, lalatattun musulmi ne, fasikan musulmi ne. To ya za su yi, wace tarbiyya za su yi ma ta fasikanci ba? Adam Zango ya goya Rahama Sadau, babu daura aure tsakaninsu, ita a tarbiyyar da za a koya ma. Don ka gani da kallon waɗannan, su kuma waɗannan matanku, kuna can wurin wa'azi, suna can suna kallon su a dogon ja. Kaji, matakka ba kai taka tunani ba, Ali Nuhu take tunani. Za ku hana shigan waɗannan fina-finai gidajenku, bala'i ne, da na Hausa da na Turawa, sannan da kiɗe-kiɗe kuma, kiɗe-kiɗe na Hausa irin na su Shata, da ɗan Anace, da ɗan Ƙwairo, da na su Bob Marley duk guda ne, kakkace waɗannan ainihin masu duk guda ce, da waƙar Shata da ta Bob Marley duk guda ce, duk fasikanci ce, duk saɓon Allah ne. To alhamdulillah, bayanan Sheikh Bello Yabo haka suke, babu shakka waɗannan mutane abinda kuke yi watsa tarbiyya ne, ba zai taɓa yiwuwa a ce ta fuskar fina-finan Hausa, fim ɗin da ake rawa a nuna soyayya, ta nan ne za a ainihin karantar da tarbiyya ba. Babu shakka wannan kuskure ne babba, ya kamata a gyara. Domin maganar Sheikh Bello Yabo ƙa'ida ce a wajen Larabawa, faqidu shay'in la yu'ti, wanda ba shi da abu ai ba zai iya ba da shi ba. Bahaushe yana cewa duk wanda ya ce zai baka riga, duba tauyansa. Haka ka'idar take. To idan muka duba, shin jaruman Kannywood tarbiyyar ku irin tarbiyyar addini ce da za a yi koyi da ita? Ya kamata a yi nazari. Bari mu yi nazari akan me kuke gudanarwa a cikin fina-finan. Zan yi amfani da wannan damar wajen ƙara yin nasiha a gare ku da cewa ku ji tsoron Allah, musamman Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sani Danja da ire-iren waɗannan. Lokaci yayi da ya kamata ku san cewa ku ba yara bane. Kuna da mata, kuna da 'ya'ya. Wajibi ne ku gyara tafiyar ku. Mutum na farko da aka ambata a cikin wannan sako na Sheikh Bello Yabo shine Ali Nuhu. Ali Nuhu muna masa nasiha da ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya san cewa ya jima yana shan miya a wannan harka. Ba yau ka fara ba, tun kana karamin saurayi muna maka nasiha da cewa wannan raye-rayen da kake ba su dace ba. Tun kana wannan rawa, kana wannan girgiza lokacin babu nauyin kowa akan ka, baka da mata balle 'ya'ya. Yau gashi har ka haifi 'ya'ya. Duk wanda yake yawo a social media zai ga ana ta sakin sakonni akan bikin 'yar gidan Ali Nuhu, bikin 'yar gidan wane ne. To an yi bikin ko ba a yi ba, yanzu dab kake da ka zama siriki. Kamata ya ka ji tsoron Allah, ka daina rawa da 'yan mata. Yanzu ku duba a cikin wannan bidiyo, gashi a daidai lokacin da matarsa da 'ya'yansa yake wannan rawa tare da 'yan mata, wanda babu shakka wa'annan sa'annin ya haife su, duk da yake bai yi auren wuri ba, wanda inda ya yi aure da wuri na tabbata wannan yarinyar da suke rawa tare ya haife ta, sa'ar yarsa ce. Muna ji muku tsoro fa, wannan abin da kuke nan gaba fa irin jikokinku za su zo su gani. Sannan in misali a yau 'yarka ta zo za ta yi aure, duk wanda zai aure ta ya san cewa 'yar gidan wanda zai aura. To irin jikokinka kuma masu tasowa, ana iya zuwa wani zamani ya zo a rika binciko irin bidiyon da kuke, kuna yara kuna rawa, ai kaga ba daɗi. To ya kuma kai da ka riga ma ka manyanta, ga ka kana shirin ɗaukar siriki, kuma a ce kana irin waɗannan raye-raye. Don haka ya kamata ku gyara, wajibi ne irin waɗannan abubuwan ku kiyaye, ba daidai bane ba.
Adam iya zango yana bani mamaki sosai da sosai. Ban san wace irin wayewa ya ɗauko ba, a ina ya samu irin waccan wayewar ba. Kwanakin baya mun ga dai irin ƙoƙarin da ya na ɗaukar nauyin karatun wasu yara. To amma shi nasa yaran, ka ɗauki nauyin ɗan wani ya tafi makaranta, na yadda ka sa 'ya'yanka ma a makaranta, amma kuma giɓi ne ga wanda ya san cewa sa ɗa a makaranta tarbiyya ne, taimako ne, amma kuma ya ba wa ɗansa damar ya fito yana rawa. An taba nuna, na taba ganin wani bidiyo da shi da ɗansa suna rawa, kaga bai dace ba, mutunci. Ya kamata a ce kayi koyi da ɗan uwanka Ali Nuhu da ke haziki ne, irin mutanen nan ne masu hangen nesa. Ai kun ga yarsa tana cikin wannan masana'antar, amma kuma daga baya sai muka gani a social media an ce ya cire ta daga ciki. To me yasa ya cire ta? Hangen nesa ne, domin abin da yake tunani idan yau shine gobe ba shi bane. Idan yanzu yana cikin masana'antar fim, duk abin da ta yi na rashin kyautatawa zai iya tsawatarwa, ita kanta ba za ta iya yi ba tunda ta san yana ciki. Haka su kansu abokan sana'ar tasu za su ji tsoron yi mata wani abu na rashin kyautatawa, domin yana nan ya fi san cewa akwai ranar da zai mutu. Idan babu ransa, yarsa tana cikin wannan masana'anta fa sai abin da hali yi. Tsoron wannan yasa Ali Nuhu ya cire yarsa. Duk da bai faɗi dalili ba, amma zato mafi rinjaye wannan hangen nesan da yasa ya wannan. To me zai sa kai ba za ka yi koyi da shi ba, za ka tura ɗanka ya fito ya zama mawaƙi ko mai rawa? Ai ba alkhairi bane ba. Ku tura ƴaƴanku su yi ilimin addini. Riba ku ce, wallahi ci gaban ku ne a ce ku shahararru ne na fim, amma kuma ƴaƴayenku da suka taso ba fim suka shahara ba, sun zama shahararrun malaman addini. Abin alfaharinka ne Adam A Zango a ce ga ɗanka ya zama shine babban limamin Central Mosque na Abuja. Abu na ƙarshe da zan yi magana akai akan wannan shine, wani zai iya kalubalanta ta ya ce kai ko me ya shafe ka da yan Kannywood? Amsa da zan bada anan shine, abin da ya shafe ni da su abubuwa ne da yawa. Na ɗaya, musulmai ne, wajibi ne musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma duk matsalar da ta shafi musulmi wajibi ne musulmi ɗan uwansa ya gaya masa gaskiya. Abin da ya shafe su ne da su na biyu shine, suna cikin mutanen da al'umma ta suka tasirantu da su wajen tsotso ɗabi'u irin nasu. A yau mutane an jarrabe mu da 'yan wasan Hausa. A yau mutane abu da yawa malaman addini za su kwana suna cewa halal ne haram ne, amma mutane da yawa ba za su ɗauka ba, sai in sun ga ɗan fim ya ce ba mai kyau bane sai su ɗauka. Shi yasa yanzu an yi wata wayewa a duniya, hata corona da ta zo a yanzu, wannan lockdown ɗin da aka zama, wannan ka'idar ta stay at home, sai ka samu an ɗauko wasu shahararrun 'yan wasan Hausa da wasu shahararrun 'yan bal ko 'yan wrestling suna magana suna cewa mutane a zauna a gida. Haka aka yi a duniya. Yanzu duk abin da gwamnati take faɗi bai zama dole wani ya zauna ba, amma in ya ga wani star da yake so yana cewa ka zauna a gida, ni ma ga yanayin yadda nake zaman gida, shikenan shi ma sai ya je yi. Wannan shine jarrabar da Allah ya jarraba al'umma akan 'yan fina-finai. To 'yan uwa masu kallo, mu abin da muka sani game da lamarin fim, duk mutumin da zai je ga an yi wani abu mai kyau a fim, sai ya koyi saboda wani star da yake so yayi wannan abun, kar ya taɓa zaton zai samu lada wajen Allah. Za ka samu lada ne idan ka yi koyi da Annabi Muhammad. Misali, mutum ne yake shan giya, sai ya ji ayar Qur'ani an janyo an ce kar a sha giya. Annabi ya ce mai shan giya ba zai shiga aljanna ba, wanda yake dawama da shan giya ba zai shiga aljanna ba, bai daina sha ba. Rana ɗaya sai a cikin fim sai ga wani ƙwararren ɗan wasan Hausa misali, sai ga misali Adam A Zango ya ɗauko kwalbar giya yana fasawa, yana cewa shan giya haramun ne, ba zan sha giya ba saboda musulunci ya hana, misali a cikin fim. Ko kuma ya fito a mashayin giya amma ƙarshe ya tuba, ko kuma a'a an yi hira da shi a zahiri ba a fim ba, ya ce ai ba abin da na tsana irin giya, ban taɓa shan giya ba kuma ba na ƙaunarta, ina kiran masu sha su ji tsoron Allah su daina. To ba mamaki wancan mashayin giyan bai daina dan Allah ba, amma saboda maganar Adam A Zango sai ya daina. Kana zaton zai samu lada? Duk mutumin da ya ji wani abu na addini ga hukuncinsa a shari'a bai dace ba, bai bari ba, sai da ya gani a fim an tsoratar sannan ya nisanta, to ba tsoron Allah ya ji ba, kawai 'yan fim ne suka burge shi. Zan ba da misali kamar gemu ne, kamala ce ta da namiji kuma sifa ce ta manzon Allah, kuma hadisai sun kwadaitar da a tsaida. Duk hadisan da suka zo akan muhimmancin tsaida gemu baka tsayarwa, sai rana ɗaya kaga Adam A Zango da zabgegen gemu malam, kai ma kamar irin na jikin hoton nan, kai ma sai ka gani sai kai sha'awa, kawai sai kake tsaye da gemu. Da wa kai koyi, da manzon Allah ko da Adam A Zango? Da Adam A Zango. Kaga kar ka taba sa ran samun wani lada akai. Ala iyalin mas'ala akan 'yan Kannywood mas'ala ce da wajibi ne a yi magana akai.
kuma waɗanda suke ganin kamar ba daidai bane malaman addini su rika shiga sun jahilci mai fiqhun da'awa. Fiqhun da'awa shine a fa'idantar da al'umma.